Barka da zuwa channel Arewa Fasaha. A duniyar nan namu yau akasar abubuwan da muka fi yawan amfani da su daga cikin inji ya fi yawa, kama daga motoci, mashina, jirage, janareto da dai sauransu, domin suna taimakawa wurin sauƙaƙe mana aiki. Sai dai ko ka taɓa tambayan kanka ta yaya ake inji yake aiki? Abin da ya kasance yana sauƙaƙe ma aiki a haka, samsam bai kamata a ce ka ko da ka san wani abu game da shi ba. Da haka sai sa nake so a wannan mako dan san wani abu game da inji. Ta hanyar ƙirƙirar ƙaramin jibin inji, bari mu ga muke da inji ɗin namu, daga baya sai mu tattauna wasu abubuwa game da shi.
Wannan ba shi ne ƙaramin jabin inji da muke muku magana kai. Muna magana akan ta ake inji yake fara aiki kuma ce yake aiki ko ba haka ba. Inji da yana fara aiki ne ta hanyar abu guda biyu. Abu na farko daga cikin wannan biyu shine piston, na biyu plug, wanda suna samun ƙarfin aiki ta hanyar wani wuta da iska mai ɗumi da suke samarwa tsakanin su a cikin kusurwan plug ɗin shi. Misali, ka ɗauka wannan shine plogi naka, wannan plug inji, wannan kuma piston. Na ce suna samar da wani wuta da iska mai ɗumi a tsakanin su. To wannan shine wutan da namu injin da yake samarwa. Tsora iska mai ɗumi. Idan ba kuma ba lokacin da muke zuba ruwa cikin gwangwani bai cika ba sai na kulle. Kenan idan har bai cika ba na kulle, sauran sararin da zai rage a ciki babu ruwa, iska ne zai kasance a wuri. Injinin zai fara aiki ne a lokacin da wannan wutan kendir ya dafa ruwan da ke cikin gwangwani ya yi zafi, hakan zai sa iskan da ke ciki ya ɗauke. Sai sa idan za ka ƙirƙira irin wannan injin ko idan ka cika gwangwanin da ruwa ba zai aiki ba, haka kuma idan baka zuba ruwa ba. Injinin namu zai ɗauke mu minti 5 kafin ya fara aiki. Amma kafin nan ko ya kamata mu ɗan ce wani abu game da janareto. A zahiri wannan janareto ne ma muka kera domin sai sa muna amfani da wannan motar a lokacin da injinin namu ya fara aiki, sai mu yi amfani da shi mu samar da wuta sannan har ma mu cajin waya da shi. Ya kamata ma a ce injinin ya fara aiki, ya ji shiru ne. Ok, saura sakon 9, bari mu ɗan ba shi lokaci mu gani. Injinin namu ya ma fara aiki, bari mu duba mana da motar na yi. Kana so ka san ko ruwan me ko kuma wani irin ruwa ne na zuba injin yake aiki? To ka ajiye min comments naka akan wannan tambaya. Ko da ka kera irin injinin nan ko ka mai da shi abin cajin wayanka na kowane lokaci, domin ba zai kona ma waya ba amma zai kumbura ma batirin wayanka. Domin a lokacin da wannan wutan ya ci gaba da dafa ruwan da ke ciki, ruwan zai ci gaba da ƙara zafi, sannan ƙarfi da sauri na injinin zai riƙa ƙaruwa, don haka zai kumbura maka batirin wayanka. Amma kaka damu da wannan, bidiyon da za mu yi a mako na gaba ko
zan samar mana da wani tsari da zamu rika cajin waya ba tare da wutar lantarki, batir, sola ko kuma wani abu da ka san ana cajin waya da shi. Abu da kuka ke bukata wurin samar da wannan tsarin shine magnet wato mayan karfe, sai DC motor guda ɗaya da plate na DVD sai bakin caja shikenan. Kuma za ka iya sanin na saki wannan bidiyon ne idan ka danna subscribe, shine zai bari ka sani cewa na sake sabon bidiyo ba ma shi ba kowane bidiyo idan na kira. Sunana Bilyaminu Kabiru Twitter.